wuce ni da kike wa har ya koma kan yayana sannan ki je ki dauko dan uwan ke shigo har cikin gidana ya mun rashin mutunci domin duk wanda yawa yana rashin mutunci ni yayiwa a wannan sa Allah rufe mutane baki Balarabe me zan ji ba wanda zai tuna maka asiri a cikin abubuwan nan magana ake yi ta haƙƙin Maryam a gidan nan da aka garke ta aka kai ta asibiti dan me za a ajiye yarinya a nan inda ba har so kake yi a ce yarinyar nan wata cutar ta kama ta mutu ba Allah rufe mutane baki kai awa cakuri cikin konbenci ta bar maka da caca ka zo cikin gidana ka zo cikin gidanmu ka ce a dan uwana mutunci kana da bakin magana banda ka samu dama a gun wannan yar uwar taka ka isa ka shigo cikin gidana kai mun abin da za ka yi Balarabe ka ga ba fa abubuwan ta da jijiyoyin wuya bane ba in dai har akwai zuciya ta imani a cikin kirjin nan naka ya kamata ka duba kes din nan na Maryam ka duba ka ba mu dama mu je mu kai ta asibiti likita ya duba ta au zuciya ka ba ta da kyau kenan ba ni da kyau zuciya mai kyau ga kai me wanda kake da zuciya mai kyau shi da kake cimo mun mutunci kake ciwo dan wani ne me nake ji ne haka